Bayan tarin zarge-zarge da shugabannin mulkin soja a ƙasar Nijar suka yi wa gwamnatin Najeriya dangane da kawo musu cikas akan lamarin gwamnatin su tare da rashin tsaro, tare da ba Faransa haɗin kai domin ta yaƙi jamhuriyar Nijar. Ita kanta gwamnatin Najeriya ta yi martani da bakin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar Najeriya Abdulaziz inda suka bayyana kuma suka karyata wasu ababe da gwamnatin ta soja ta Nijar ke zargin Najeriya da su. Muna ɗauki da ƙarin bayani akan wannan dambarwar da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya a shugabanci. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, tukar ka manta ka daure, kada na mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa a makon nan ne, ministan harkokin ƙasar waje na mulkin soja a ƙasar Nijar ya gayyaci ambasada, wato ambasadar Najeriya da take zaune a Nijar, ya kuma gaya mata maganganu marasa daɗin ji inda gwamnatin Najeriya ta ce sam ba su yi kama da gaskiya ba, inda ta kwatanta maganganun da kamzon kurege. Inda ministan ya shaida ma wato ambasadar ta Najeriya wadda take a Nijar cewa suna ji suna gani sun san duk wata sheri da kasar Najeriya ke kulla ma kasar Nijar, inda ya zargi kasar Najeriya da cewa tana haɗa kai da 'yan ta'addar Lakurawa domin a fasa bututun mai da yake kasar ta Nijar, inda ya ce kasar ta Najeriya tana taimaka ma 'yan ta'adda domin su tare zaune tsaye a kasar Nijar, kasancewar ba sa kaunar mulkin soja sun fi son na dimokuraɗiyya, kasancewar shugaban kasar Najeriya shine shugaban wato kungiyar nan ta ECOWAS wanda kasar ta Nijar take zargin cewa duk wasu abubuwa da ke faruwa musamman matsalar Boko Haram da matsalar Lakurawa kasar ce ta Nijar take daure musu gindi, ko kuma kasar ce ta Najeriya take daure musu gindi domin su samu su tadda hankali a kasar Nijar. Ya ci gaba da bayyana ma ambasadar ta Najeriya cewa suna ji suna gani sun kuma san duk kulle-kullen da ake yi domin a kawo sojojin Faransa a kasar Najeriya don su yaƙi Nijar, inda ya zargi wasu makaraban gwamnatin Bazoum, ma'ana tsohon shugaban kasar Nijar inda aka tunkube aka daura gwamnatin soja da cewa tare da su ake haɗa kai domin a tabbatar an tarwatsa Nijar, inda ministan ya shaida ma ambasadar ta Najeriya cewa sun ji sun gani. Ambasadar dai maganganun ba su mata daɗi ba, shine ma dalilin da ya sa Abdulaziz wasu mukaddashi na musamman a gwamnatin Najeriya ya martani akan waɗannan kalaman. Mukaddashi na musamman a gwamnatin Najeriya Abdulaziz ya musanta dukkanin kalaman da ministan ya ambata, inda ya ce ko kaɗan bai kyautu ba a ce har sun yi wannan tunani a cikin zukatansu kan cewa makwabciyarsu masoyiyarsu ƙasar Najeriya za a haɗa kai da ita domin a tada musu hankali. Ya ce ba su da masaniyar wannan zancen, kuma asali ma sojojin ƙasar Najeriya koyaushe ba dare ba rana suna tafaffakatar 'yan Lakurawa da kuma 'yan Boko Haram, wanda ka nuna cewa ƙasar ta Najeriya ba ta tare da su, ita ma ba ta da ra'ayin ayyukan da suke yi. Ya bayyana cewa ƙasar Najeriya ba ta da hannu ko kusa ko nesa da kawo matsalolin tsaro a ƙasar Nijar. Ya ce wannan zargi ne kawai mara tushi bale mafari. Ya ce ba ta yadda za a yi Najeriya da tsunduma wurin cuta ma ƙasar da take makwabtaka da ita, kasancewar akwai haƙƙin makwabtaka. Ta bangaren dai Abdulaziz Hawwa yau ya ƙara cewa sojojin Faransa da suke mu'amala da Najeriya ba suna yi ne don a cuta ma ƙasar Nijar ba, suna yi ne wadda mu'amalar ta daɗe tun ba yau ba, shekara da shekaru akwai ta tsakanin Najeriya da Faransa. Abdulaziz ya nuna rashin jin daɗinsa matuƙa akan wannan zarge-zargen da aka yi wa ƙasar Najeriya a jamhuriyar Nijar. Ta bangaren su ma masu daidaita diflomasiyya, Farfesa Tukur Nasiru, wanda shine shugaba ko kuma ɗaya daga cikin jigon daidaita diflomasiyya tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya, ya bayyana cewa wannan wani mugun abu ne ke tunkaro ƙasashen guda biyu, kasancewar idan babu haɗin kai na tunkarar matsalolin tsaro a ƙasashen guda biyu, to tabbas kowace daga ciki tana iya faɗawa hannun haula'i, domin sai an haɗa kai akan samun nasara. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci.